dukkan manya-manyan jarumanmu da kuma jarumi Hamisu Breaker, wanda Hamisu Breaker mawaƙi ne wanda ya shura ya tashi a masana'anta ta industry gabaki ɗaya. Mawaƙi ne wanda har Hamisu Breaker ya furta cewa shi ba shi da mai gida a industry, har wasu daga cikin jarumai na industry suke jin haushin wannan babban mawaƙi. To mawaƙin mu Hamisu Breaker ya ne wa manya-manya masoyansa godiya da kuma manya-manyan abokanan arzikinsa godiya akan wani bidiyonsa da yake so ya saki a kwanan nan. Ya cire saki bidiyon nan ba da daɗewa ba, kuma insha Allah ya ne wa masoyansa godiya da bibiyan abubuwansa da suke a Instagrama, tunda cewa YouTube ya yi shiru kwana biyu kwata-kwata baya abubuwa a YouTube, amma yana nan fa kuma bai manta da masoyansa waɗanda suke son sa ba, suke ƙaunarsa, kuma zai saka musu bidiyon albishirinsu.